To fa ta tabbata. Baba ɗan Audu ya sace yaron wato Sumayya bayan Kilishi ta biya su kimanin kuɗi har miliyan 20 wanda a yanzu haka asirin Baba ɗan Audu ya tono. Wani miliyan 20 da aka basa ya je ya ba wa abokanansa waɗanda suka yi zama tare a wato gidan yari. Ya ba su kimanin miliyan 1 domin a je a sato ɗan Sumayya. Cikin ikon Allah, Allah ya sa aka yi carab da su, inda aka garzaya da su wato kotu domin a yanke mai hukunci tare da faɗan waɗanda suka sashe wannan aika-aikan. Ta daga wani ɓangare kuma a yanzu aka tabbas an ji an auna jini tsakanin Sumayya da Presdo. An tabbatar da cewa wato genotypes nasu ya bambanta, hakan zai iya haifar da matsala sosai. Wannan dalilin ya sa mahaifiyar Sumayya ta sa wato Aliyu ya sake Sumayya. Wanda a yanzu dai haka wato shi Presdo ya ce ba zai sake Sumayyan ba. Masu sauraro ku biyo mu sannan hankali don jin yace za ta kaya a cikin shirin labarina. Sai dai muna mai ƙara tunatar da ku da idan wannan shine zuwanku na farko ga wannan channel namu mai ɗumbin albarka, to ku daure ku danna subscribing. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun aikace-aikace da shirye-shiryenmu da muke su dinga isuwa gare ku da zaran mun ɗaura. Tabbas Baba ɗan Audu ya cika aikin da Kilishi ta sasa, inda ta basa miliyan 20 domin ya sato ɗan Sumayya ya kashe shi. Tabbas kuɗaɗen nan da ta basa mai adadin yawan gaske Baba ɗan Audu, duk son kuɗinsa amma ya iya cire har miliyan 3 ya ba wa waɗanda za su yi wannan aikin. Shi yana daga gida, ya sa wato waɗanda suka yi zama tare da su a cikin maƙarƙama ya ba su miliyan 1 mutane guda 3 waɗanda aka sallamo su bayan sun cinye wa'adinsu. Ya ba su miliyan 1 a kan su tsallaka gidan Baba Rabe, su ɗauko ɗan Sumayya ko su kashe shi su bar shi a nan ko kuma su fito da shi su je su cillar da shi. Amma tabbas ɗan ya bar gidan, sannan ya bar ma duniyan gaba ɗaya saboda gudun wata rana kar da wato su gansa ko kuma ya zamto an gane shi. Domin tabbas idan aka gane shi to aiki ya koma baya. Sannan ya faɗa musu wacce ta ba da wannan aikin kuma ba ta so a gane, ana so a yi aikin ne a sirrance. Cikin ikon Allah, bayan haurawa da suka yi, Allah ya sa ɗakin Sumayya a rufe yake, suka yi ta bubbugawa. Sumayya ta ƙi buɗewa. Baba Rabe yana ɗakin Talatuwa. Aka yi ɗauka wayansa ya buga wa Presdo. Presdo kuma cikin dare ya yi wa 'yan sanda magana. Kafin nan da mutane su farga har an zo an zagaye su, inda aka yi carab da su. Yanzu haka an wuce kotu da su domin yanke musu hukuncin abin da suka yi, sannan da kuma tambayan waye ya sa su wannan aika-aikan. Shin ma sauraro ya kuke ganin kotu za ta kaya da Kilishi? Wannan wato karo na biyu kenan. Akwai kes nasu ma da suka sauya takardan asibiti na marigayiya Shamsiya, kuma ga wannan da ta sa a je a kashe jariri. Shin ya kuke ganin za ta kaya? Shin Kilishi za ta tsira ko za a yanke mata hukunci? To ma sauraro anan muka ƙarshen shirin mu, sai a dakace mu.